Hello viewers, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda kuka sani sunana Sayyida Sadiya Haruna. So maza da dama idan suka siya wannan maganin ina samun complaint da cewa Sadiya ya zan yi amfani da shi, ya zan shafa. Musamman na siya wannan abin saboda kwastomomi na ne, in koya musu yanda idan suka zo suka siya wannan abin za su yi amfani da shi. Kuma guess what, maza mutane na ina promo, amma kafin in gaya muku promo da nake yi na manpower, bari in gwada muku idan kun siya wannan abin yanda za ku yi amfani da shi. Na farko kamar yadda kuka kalle shi oil ne, kamar yadda kuka gan shi yana yauki, kun gan yaukin shi yana yauki sosai. Idan kai haka sai kai haka, kamar nan kan azzakarin ka kenan, sai kai haka. Ka gani da nake shafa, ka kama shi sai ka shafa kai in kawai za ka shafa kan azzakarinka. In ka san za a yi sai ranar da za a yi sai ka shafa, kana shafa haka, ka shafa haka. In the next 5 to 10 minutes then you can have sex. Kun ga yadda wannan abun ya tashi yayi kararau da jijiyoyi. I'm telling you, idan ma duk ɗinka karami ne, idan ka siya wannan abun ka shafa a kai, za ka zo ka ba mu labari. Promo da na ce muku ina yi shine, kamar yadda kuka sani wannan A&R shafa ɗinmu manpower mai kyau ne, mai ƙara lafiya, mai magani, yana maganin sanyi, yana ƙara ƙarfin sha'awa, yana hana saurin kawowa. Wannan muna sayar da shi 5,000, wannan muna sayar da shi 3,500. Idan ka siya wannan guda biyu, that's 8,500. Idan bai maka ba, I promise to pay you your money back because our product is tested and trusted. Guess what? Zan baka wannan shi kuma kyauta. Abinda muke sayar da wannan shine naira 5,000. Zan baka shi kyauta idan ka siya akan wannan da wannan. Idan ka siya abin 85 kenan, za a baka wannan kyauta. Za a baka wannan kyauta, amma sai ka siya guda biyu. Ina fatan kun gane. Our product is tested and trusted, so you can chat us on WhatsApp with this number. WhatsApp kawai 08102985465. If you are not on WhatsApp, you can call our office line 09077600210. And please people, make sure you are for business. If you are not for business, I will definitely block the hell out of you. You can say whatever you want to say, you can comment, you can say whatever you want to say on this video. All I know is that I have a very pure mind and I'm doing my business. That's all. So thank you so much for watching this video, and I love each and every one of you.